Maganar Ladin Cima an gano gaskiya, ni ma da kuɗina naira 30,000 a wurinsa. Assalamu alaikum, sannan mu da sake kasancewa a wannan tasha mai albarka, tashar Wakilin Arewa TV. Muna roƙonka idan wannan ne farkon zuwanka ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyo da zarar mun ɗora. Yayin da ake ta wannan sa'insa a masana'antar Kannywood ɗin, kowa na ta fito da ta cikinsa kan batun Ladin Cima. Mun ci karo da wani rubutun wani ma'abocin shafin Facebook yayin da ya bayyana ya yi waya da Ladin Cima ta kuma gaya masa gaskiyar lamari. Na yi waya kimanin minti 45 da Mama Tambaya bayan ganin hirarta da BBC Hausa. Da fari zan so mutane su san cewa duk abin da zan faɗa a yanzu daga bakinta ne ya fito. Wannan hira da aka yi da Mama Tambaya yau ya kai shekara 1 kenan cif. Mama Tambaya ta ce an yi hira da ita ne a lokacin da take kwatas kamun ta dawo unguwar da take a nan Maiduguri. Ta kuma shaida min cewa a lokacin da ta bar kwatas, Alinuhu da Kamilu Koko su suka karɓa mata. Mama Tambaya ta ce an yi hira da ita ne a lokacin da take kwatas kamun ta dawo nan unguwar Maiduguri. Ta kuma shaida min cewa a lokacin da ta bar kwatas, Alinuhu da Kamilu Koko su suka karɓe ta hannu bibbiyu suka kuma yi mata goma ta arziki, wanda hakan ya zama silar samun muhallin da take ciki ne. Ta kuma shaida min cewa BBC Hausa ba su kyauta mata ba saboda sun ciccire abubuwa da dama wanda yabo ne da kuma jinjina a kan alkhairan da 'yan Kannywood suka mata kuma suke kan nima. Wallahi a lokacin da muke wannan magana kuka take yi, tana mai cewa inda ta sun haka BBC Hausa za su mata da ba ta yi hirar nan ba, saboda sun jawo mata abin da zai bata mata suna a gurin 'yan uwanta kuma abokan sana'anta. Daraktoci da dama sun sha biyan Mama Tambaya kuɗi, amma sai dai kuɗin baya isa gare ta. Wannan shine gaskiya, kuma ta shaida min cewa ita girmamawa da kuma kyautatawa da take samu a wurin abokan sana'anta ya isa ya hana ta zargin kowa ko kuma aibata wani. Mama Tambaya kuɗi, amma sai dai kuɗin baya isa gare ta. Wanda daga ƙarshe dai ta buƙaci in nema mata wani gidan jarida su yi hira da ita a ji daga bakinta. Fatan za ku taimaka masu gidajen jaridu ku yi hira da wannan baiwar Allah domin ta wanke kanta. Mai rubutu Sharu Zaman Muhammad. Da wannan ne za mu fahimci cewa akwai buƙatar Ladin Cima ta fito ta fayyace wannan magana, domin kuwa yawancin waɗanda suka fito suka tabbatar da sun ba Mama Tambaya abin da ya fi abin da ta ambata, ba wani daɗewa aka yi ba da yin aikin. Yawanci ma a cikin shekarar da ta gabata aka yi su, kaga kenan akwai ƙamshin gaskiya a batun Mama Tambaya. Ita ko Ruƙayya Dawayya ta yi nata batun ne akan masu yin lokacin cewa in ana ba da ƙananan kuɗaɗe haka ina kuma wasu suke samun kuɗin gina gidaje da motoci, inda ta bayyana dalilanta da hanyoyin samun kuɗin jarumai da ba sai ta ambaci hanyoyin ba, kuma neman a yi wa Mama Tambaya uzuri saboda kifa. Jarumi kuma furodusa Sani Indomie shi ma bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya fito ya yi masa bidiyo inda ya ba wa furodusa Mai Shadda da Alinuhu, yana cewa ya shaida cewa
Bashir mai shadda baya cin haƙƙin mutane, amma kuma ya ba da labarin abin da sarkin waƙa ya yi masa na cinye masa 30,000 kan zai masa waƙa. Kana ya ba da labarin wasu kalamai da ya gaya masa mara daɗi. Har ila yau mun ci karo da wani bidiyo da wani rubutu da Nuhu Abdullahi ya wallafa a shafinsa. Har ila yau mun ci karo da wani tsokaci da Nuhu Abdullahi ya sake yi kan bidiyon da sarkin waƙa ya yi, da yake cewa laifi tudu ne. Kafin ya sake wannan bidiyon nasa, da ya tura wa ɗan uwansa, na imani da ba zai bari ya sake wannan bidiyo ɗin ba, saboda tarin haƙƙin mutanen da ɗan uwansa ya kasa biya na aikin da aka yi masa, amma ya zo yana ta surutun banza da na wofi, yadda ka san da shi da ahalinsa babu kashi a gindinsu. Malam Ibrahim Shagu ko Nuhu ya sa wa albarka, kana ya ba da labarin 19 ta arziki da ya yi wa mama tambaya lokacin da aka tashe ta daga gidanta. Sai dai a nan maganar ta ci karo da ta Mustapha na Buriska, da ya ce shi ne ya kama mata gida a wannan lokacin.